Yanda ake trading based on key level, a nan idan na samu proper rejection ma kira rejecting da ƙarfi zan tafi da sellers. Ok, ma kira reject na tafi da sellers a nan. Bayan na samu change of polarity, support ya koma min resistance. Bayan na samu rejection na tafi da sellers, bari ku ga abin da nake nufi. Market ya breaking mun wannan support level din. Market ya tafiya a cikin ranging box ne ga resistance yana sama. Bayan market ya zo ya breaking din level din, idan na jira market ya sama aka samu change of polarity na samu rejection da karfi na tafi da sellers. Sannan wanda yake so ya join din mu a Telegram, akwai link a bio na, idan ka shiga zai kai ka Telegram channel din mu direct. Sannan wanda yake so ya amfani da wannan broker, idan ya register da link ina zai samu 200% bonus a deposit din da ya kai $50. Ma'ana idan ya sa $50 zai samu $150 wanda zai trading da shi. Sannan wanda ke so ya trading based on price action kamar yadda muke, akwai Hausa trading cost mu shi ma yana da game. Ok, gashi na wannan riya ba mu riba, so ka yi trading based on price.